Kowa yana son nasara, amma kaɗan ne ke yadda su sha wahala kafin cimma nasarar. Shin ka taɓa sanin cewa wulaƙancin da ake maka a yau shine zai zama silar girmama ka a gobe? Wannan labarin Umar zai koya maka darasin da ba za ka taɓa mantawa ba. Umar ya taso a cikin talauci, amma maimakon ya tsaya bara ko jiran taimako, sai ya rungumi sana'ar katako da ƙera kejin kaji da sauran abubuwa. Abokansa wanda ke sanya tufafi masu tsada suna yawo a gari, suna kiransa da Umar ƙugiya sarkin nema. Wata rana babban abokinsa ya zo wajensa ya ce, Umar, har yaushe za ka daina wannan wahalar cikin ƙura? Dubi yadda kake, baka da mutunci a idon mutane. Umar bai yi fushi ba, ya share gumin fuskarsa, ya dubi abokinsa ya ce, zafin da nake ji a yau shine zai zama sanyin rayuwata a gobe, insha Allah. Ya ci gaba da aiki dare da rana. Yayin da wasu ke bacci, Umar yana can yana koyon sabbin dabaru na zamani ta intanet, yana haɗawa da ƙwarewar hannunsa da fasahar zamani. Bayan shekara 5, wani babban kamfani daga birni ya zo neman ƙwararren da zai ƙera musu wasu kayayyaki na musamman na al'ada. Sun zaga ko ina ba su samu ba, sai aka kwatanta musu Umar. Ranar da suka zo, suka nemi tattaunawa da shi, suka ga irin aikinsa, nan take aka ƙulle yarjejeniyar miliyoyin nairori. Allah sarki, waiwaye adon tafiya. Waɗancan abokan nasa da ke masa dariya a baya, yanzu su ne suke neman alfarma a wajensa. Ya mai saurare na, ka sani, rayuwa ba tseren gajeren lokaci ba ne, tseren juriya ne. Nasiha ta gare ka ita ce, kada ka bari muryar masu raina ka ta danne muryar mafakinka. Idan kana jin zafi a yau, kada ka tsaya, a lokacin ne ya dace ka ƙara gudu. Wane irin ƙalubale kake fuskanta a sana'arka yanzu? Rubuta mana a comment domin mu ƙarfafa wa juna gwiwa. Kada ka manta ka danna subscribe Aminu AZ TV don samun wasu labaran. Mun gode.